sakamakon wannan laifin mun wai oda aza zaka ga da kunya. Misali mutum ne kake ta kokarin cutar da shi sai ya zo ya maka alheri, you will feel discouraged. Me yasa nake so in cutar da shi, shi kuma yake so na da alheri? To wannan zai sa wannan kenan. Sannan to masha Allah muna kokari gaskiya. Hankali na yanzu ya karkata akan special needs and rehabilitation. Gaba daya na gano abin da ya shafi halayyar dan adam, sociology da na digiri na farko, shi kan shi laifukan yan shekarun nan tunanina ya dawo akan special needs and rehabilitation. Ba dan komai ba shine ganin yadda a gwamnatance, a kungiyance, a kamfanoni da ɗaiɗaikun al'umma muka janye hannunmu akan mutane masu bukata ta musamman. Wai shi mutane masu bukatan nan wa yake haifo su? Lafiyayyun ne fa suke haifo masu bukata ta musamman. Kuma ita wannan nakasar da ake fama da ita, wai a kasuwa ake sauta? Mutum ne mai lafiya yanzu zai hau mota ya je hadari ya samu laka. Mutum ne mai lafiya, sakataren masu matsalar gani na jihar Kano, Adamu Mai Koriya, muna hira da shi, ce min na dauko dankali zan ci, kafin in kawo shi sai baki na na ga dan duhu sai na dauka kaman wani abu ne ya gilma. Lokacin da saka shi baki kai na ji ido na ya dauke. Yau shekara 30 ban ƙara ganin komai ba tun daga nan. Ranar ƙarshe ita ce ranar da na ɗau wannan dankali zan kai baki na. To ita wannan bukata ta musamman ko na kasa da mutane suke tsantar kansa a ciki, babu wanda willingly a cikin tunanin shi je bari in samu kaina a cikin wannan matsalar saboda akwai wani abu da zan amfana da shi. To tunda ba conscious ko subconscious ne yake kawo ta ba, kawai daga Allah ne. To amma kuma me yasa mu mindset ɗinmu ba ta gaya mana ya zame mu rungumo wannan yan uwan namu? Na samu damar zuwa wasu wurare daban-daban sai na ga yanda suke treatment din su al'ummomin su ba haka muke yi ba. Zero. To Allah mun tuba, ba mu ce mu ne gata ba, to amma menene gatan? Dole ne sai mun fara. Professor daga wata makaranta primary, nursery ko secondary sannan ya je professor. Alhaji mai attajiri daga wani wuri ya fara sai da wani abu sannan ya zama alhaji mai attajiri ya sai da wannan abin har ya zo wannan. To haka su ma mutane masu bukata ta musamman dole sai an samu wani wuri da za a fara dora dan ba, wanda in bayan ba mu wasu za su zo su dora daga inda suke. Kalubalen da muke turawa a kasar nan shine ita matsalar laka in ka same ta ba asibitin koyarwa take so ba, teaching hospital, ba asibitin kashi take so ba, orthopedic. A duk duniya rehabilitation ake yi mata, rehabilitation center. Nan ne za a kai mai larurar laka. Nijar tana da ita. Duk Najeriya jiha 36 ƙananan hukumomi 770 da na abu babu rehabilitation center ta masu larurar laka. Babu. Sai dai kawai akwai teaching hospital, akwai orthopedic hospital. To abin da ake yi a ko'ina wanda shine solution to matsalar kaza mu nan babu, kuma babu wanda ya fara ikirarin ya za a zo a yi sayan da muka zo a wannan gaba. To shi yasa muke ta kururuwa. Mu yanzu mun fara a kururuwa da fatan cikin rahama Allah kuma mun ga hasken abin, domin cikin taimakon Allah an samu Malam Ibrahim Khalil da Professor Sani Miko da Professor Abba Sheshe da Professor CMD na Aminu Kano da Professor Sani Miko da su Malam Ibrahim Khalil da mai girma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tun yana mama da wakin Kano ko kafin ya maje bici. Mutum 17 manya a garin nan sun fito sun ce to mu ne iyayen kungiyar masu larurar laka ta kasa reshen. Allah da Malam Umar Sa'idu Tudun Wada ya kama hannuna ya kai ni kusan gidan rediyo 13. Haɗa da director program cewa to duk lokacin da wannan bayan Allah ya zo yana so ya bayani akan abin da ya shafi mutane masu bukata ta musamman larurar laka, lalle a kirkirar lokacin da za a bashi a zauna. To kuma cikin taimakon Allah muna ta kururuwar kaga an dora dan ba na sensitization program, wato sabga wayar da kan mutane akan ku
ku kiyaye kanku daga fadawa haɗarurrukan. Sannan kuma in ka samu matsalar, mamakin mutum an ga baya iya tashi a ce aljanu ne, dan na je gano wani na iske sai ake cewa aljanu ne, na ce ana ta mai riƙiya. mai riƙiya ya karɓi kuɗi kusan 80,000 da wani abu, daga baya ya so mai kihin 350 da yaji kuma yana nan baya iya tashi. So da muka ba su shawarwari cikin taimakon Allah, sun kawo shi asibiti, an gana an abubuwa wanda ya samu canje-canje. Sun kaga wannan kenan. Na gaya maka ita wannan sabga tafiya wuta na daga cikin abin da ma ina yin shi daɗi nake ji. Kusan shekara 10 wani abu ina fiye wuta, sai da na zamanto injin fiye wuta da ana ba shi kwaman zan ba shi kwaman. Ina sai da fiye wuta, ina gyara injin fiye wuta, ana kira wani in ba da shawarwari yadda za a kafa gidan fiye wuta. In kuma gidan fiye wuta yana da matsala, ka gina gidan fiye wuta ya ƙi yin yadda ya kamata, sun na zo muka zauna, in Allah ya yarda za a shawo kan matsalar. Sannan kuma leda fiye wuta mafi yawancin masu printing ne abokin tafiyarsu ne. Babbar sana'ar da na fi so ita ce fiye wuta. Harkar kiwon kaji na shigo ta ina ta ganin kalubale, don yanzu haka wanda suka zo suka kwashe din ba su biya ba. Ko yau da safe na buga mai ɗaya waya na ce da Allah ka turo min ko ɗan 5,000 cikin kuɗi na mana, yau ban da ko sisi. Su kaga tana da wannan. So duk da haka kuma a bana-banan nan ma yanzu haka nan cikin satin nan za a hude min gero da waken soya da na saka. So amma dai a dunkule na fi sha'awar fiya wuta. So wayannan ina ta yin su ne substance, kada wannan ya tsaya wannan bai zo. Ana yin su, in dama ta samu ma zan dauke ka kuma je ku ga duk wuraren da ake yin su ɗaya bayan ɗaya, kuma ku ga yadda ake yin su. Suna da matsaloli sosai, suna da matsaloli wanda in banda taimakon Allah, musamman daga farawa wannan sabgar ta corona, ya kamata a ce duk wayannan sana'o'in nawa sun tsaya cak. Yanzu kalubalen da nake ciki kenan, wannan shigowar corona wannan watannin da ta yi kace-kace da abubuwa, ta kai accent ɗin da muna neman agajin Allah, amma Allah ya da za a fita. Shi fiyo ta asalin shi lokacin da na je Kwari muna sai da takalmuna a gidan labaran da gyale da wane ne, sai na ga sai a daɗe ba a zo aka saya ba, daga safe har yamma. Sai abokin da muke tare da shi na ce, malam ni fa gani nake yi juyawa saurin abin da zai kawo tan oba shine kasuwanci. Shi abu bulk wanda ko da an yi wata ba a saye shi ba, shi yana da buƙatar ƙarfin jari, shine za ka zauna lafiya. So mu yi ƙoƙari mu ga ko da abinci ko ruwa mu rika sayarwa, saboda shine abin da ɗan adam yake buƙata nan da nan. Sai ce to inda ruwa ne ga fiya wuta, kaji asalin inda tunanin fiya wuta ya zama. Sun ce to shi fiya wuta nan ina ake yin shi. Akwai wani gidan fiya wuta, duk wanda yake kantin Kwari, musamman wanda suke bangaren Unity Road, za su san da akwai wani gidan fiya wuta ana ce mai Halal, yana nan kusa da Kandara. So sai na tafi can, je na same ta kwaraci, sai mace wadda ni na so in fara yin wannan abin fiya wuta. Sai ta ce ai ta tuna da ma'aikata, tana da komai. Sai ce to ina so in fara sayarwa. Sai ta ce gashi nan in saya. Kawai na saya, na fara zagayawa cikin bakin masallaci ina sai da shi. A hankali sai ta ga ina sai da yawa. Amma ina abin da nake so lokacin ba wannan ne na wannan injin ba, dogo ne na da can da ake dannawa da injin hannu, da wannan injin bai shigo ba. Sai ne insistent har sai da na shiga inda ake bugarwa, daga yadda dan injin yake ba wani abu ba ne, maza na ce okay. To sai daga wani yaro ana ce mai Yalo, ya fito zai je sallah, ya na bi shi, ce Yalo ya ce da Allah za ka koya min yadda ake danna injin nan. Sai dariya ya ce ogalikin zai ta yi, na ce haka abataran ba zai ba. To da haka ya koya min, na makale mai, da na koya
muna daga cikin yaran Santana, na yi my choice yarinta, na yi masanta, na yi yaran gidan fiya wuta rannan da ina duba wasu 'yan takardu na kusan gida 23. to da wannan injin ya fito shi ba da ƙarfe yake ba, shi da kanshi yake automatic ne shi, sai kalubale ya shigo mana saboda lokacin injin mugun tsada ne da shi ko wancan lokacin ma bai fi 7,000 10,000 ba, sai ai yasa. To yanzu mu ba a yi da mu kenan. Akwai wani yaron Zamfara ana ce mai Abbas, sai muka haɗu da shi a gidan My Choice lokacin suke da injin a lokacin daga Santana sai My Choice sai My Favorite su suka fara kawo wannan injin, so sai na duk da ita, saboda haka na makale mashi, baya ma son tafiya da ni, saboda ni in zaka tafi da ni sai kai haƙuri, ina da ƙarafunan dagarawa. Kawai zai hau mata shi ya tafi, sai dai kwakwalata za ta gaya min yana wuri kaza, in je in bi shi haka. So da haka da ya gaji sai da ya fara koya min yadda ake ɗora leda, da yadda ake adjust, da yadda ake. So da na dawo da na gana iya, sai na tafi can Sabon Gari France Road, je na samo katika masu kyau irin wanda za ka yi, irin ɗan katin nan da za ka ba mutane na adireshin ka, nasa aka rubuta min kawai ni kamfani ne, ina gyara ina kaza ina kaza, na dinka rabawa a gidajen ruwa, ina gyaran inji ina kaza ina kaza. Da yan lamba waya ta lokacin Starcom ta shigo, Star Time take ko Starcom mai fari, so ka kira wani sai in je in yi abin da zai, in ka tambaye ni me za a bada, in ce to gaskiya dai kaga an sha wuya, amma dai mu da yake aikin namu abin nan ne, muna son albarka, dan kawo abin da kai niyya. So ni gyara a wuri na sun cika abin da, amma in abin sayarwa ne in ce ko ka je ka sawo ko kuma in ce ma ga yanda yake. To ta haka ne ta fama da shi. Wannan shine fiyota, amma shi abin da ya shafi wannan kaji, wato bayan da na gaggama duk abin da zan gaggama, tun da shi invention ɗin shi bai daɗe ba, bai fi 'yan shekarun da suka wuce 4-5 ba, kwakwalwa ta ce da kaina ta gaya min cewa na fa tsaya wuri guda, kana tsaye wuri guda, kana tsaye wurin fiyota, akwai matsala, a ƙara matsawa, domin daren da nan ya turguɗe to ka fa turguɗe. Sun ce to tun da haka ne, sai na ɗauko abin da nake da shi, sai na ce to bari in kundin bala. So sai na shiga ita wannan saboda zo da ita ma na fara ita daga kaɗan ɗin, amma dai kundin bala ce wuri na, domin za ta iya cin can, ita kuma bata fara kawo komai ba. So to sai aka fara da shi ko noma, yadda na gaya maka ne mutumin ƙauye ne, ai shi ya haife ni. To da naga ita wannan ɗin tana ta zuwa da 'yan matsalolin da wannan shekarun, to sai na koma gida na ce kai ɗafa ya dawo gida, wannan abin da aka gada a zo a yi shi. To sai na ga to kuma sai na ga noman ma ai yafi yi wannan kajin, saboda shi duk da ba ma yin na rani, na damina muke yi, amma gaskiya an fi samu. To sai na dawo a kan shi. To yanzu haka ina ta kokari, babban dai abin da ya ba mu tangarɗa shine wannan saukar ta corona. Wannan saukar ta corona ta ja mu, idan mun ciwo kilomita 100, to ni dai ta mai da ni 30. Allah ka dawo da ni in koma inda nake.